samar da nagartaccen shugabanci al'amari ne da yake buƙatar haɗin kan dukkan masu ruwa da tsaki, musamman ma a ɓangaren harkokin siyasa. Babu shakka manya ba za su iya yi su kaɗai ba, don haka suna buƙatar masu jini a jika, wato matasa. Masu yi magana kan ce da zarar an sami nagartattun matasa to babu shakka ana sa ran gobe ta zama mai albarka da kuma ɗumbin samun nasara. Wace irin gudunmawa matasa ke bayarwa wajen harkokin samar da shugabanci na gari? Wasu hanyoyi ne ya kamata su bi wajen ganin an ci gaba da damawa da su kuma suna ba da irin gudunmawar da ta dace? Wasu ƙalubale ne matasan ke fuskanta a cikin harkar samar da shugabanci ko kuma wajen ganin an yi da su da ma gujewa amfani da su ta hanyoyin da bai dace ba? Waɗannan da ma wasu muhimman batutuwa da suka jibanci rawar da matasa ke takawa wajen samar da shugabanci shine abubuwan da shirinmu na Najeriya ma yau na wannan mako zai tattauna a kai. Sunana Yusuf Umar. Kamar kowane mako ni nake jagorantar kawo muku shirin. Tare da ni don tattaunawa akan wannan maudu'i mai matukar muhimmanci muna tare da ɗaya daga cikin matasan ƙasar nan, ɗaya daga cikin waɗanda ke bayar da gudunmawa wajen jagorantar harkokin matasa a matakai daban-daban. A gefe guda bakon namu shine mai taimakawa gwamnan jihar Yobe wajen bayar da shawarwari. Har ila yau bakon namu shine shugaban kungiyar matasa masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC ta ƙasa reshen arewa maso gabashin ƙasar nan. Har ila yau bakon namu yana ɗauke da wasu huluna daban-daban, sai dai saboda lokaci zan takaita a nan don gabatar da shi tare da shiga cikin shirin baki ɗaya. Bakon namu da za mu tattauna cikin shirin Najeriya mu a yau na wannan mako shine Haruna Sardauna. Malam Haruna Sardauna, muna maka barka da zuwa shirin namu na Najeriya mu a yau. Ina godiya musamman. Haruna, zan so mu fara tattaunawa la'alla da kallon irin yanayin matsayinka na ɗaya daga cikin mambobin jam'iyyar APC, ɗaya daga cikin matasa, ɗaya daga cikin waɗanda ake damawa da su a matakai daban-daban a harkar siyasa yau a Najeriya. Ya kake kallon yanayin yadda tsarin gudanar da shugabanci yake ƙarƙashin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu? To ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wadda ya kawo mu a wannan rana a wannan lokaci. Za mu tattauna muhimman bayanai abin da ya shafi nasara da kuma kalubalen da matasa suke fuskanta game da abin da ya shafi bangaren wato mulki, wadda shine abu mafi karfin kaso ga inganta rayuwar al'umma gaba daya gama gari. Wannan gwamnati ta shugaba Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda ka tashi jawabar da ni, ina ɗaya daga cikin ambasadan mai girma shugaban ƙasa, wadda tun kafin ya zama shugaban ƙasa akwai ƙungiya da ake ce mata Tinubu Youth Ambassadors, wadda yanzu haka nan ita ne Renewed Hope Ambassadors bayan ya kafa mulki, wadda ni ne jagoransu na ƙasa gaba ɗaya, kuma ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi haɗakar kafa wannan ƙungiyar a jihar Lagos a shekara ta 2016. Wannan gwamnati gaskiya ta taka rawar gani wajen kallon cewar ta dama da matasa, sai dai ba za a ce an samu 100% ba, amma in ka duba gwamnatin da ta shuɗe matasa ba su samu daman samun ragama na gudanar da shugabanci a cikin kabinet na gwamnati fiye da kamar wannan gwamnatin ba don komai ba, saboda a wannan gwamnatin in ka duba za ka kalli matasa kusan suna da kaso kashi 30% na matsayin da aka bayar a wannan gwamnati. Musamman yau in ka duba ministanmu na matasa da wanda aka sauke ta da wadda yake kai duka under 40 ne. Ita wanda aka sauke ba ta wuce shekara
takwas ba shekarunta. So akwai ministoci da dama wanda suke under 40 wanda in ka duba da a baya babu wannan. An yi ministoci akalla ba su gaza guda 40 ba, babu matashi guda ɗaya, babu wanda bai kai shekara 50 ba. Amma a yanzu hakan nan a wannan gwamnatin ina mai tabbatar maka ministoci akalla muna da ministoci matasa masu jini a jika wanda ake damawa da su a ma'aikatunsu suke ba da gudumawa akalla sun kai kamar 13 ko 14 wadda na sani. So kaga wannan wani ba karamar nasara ba ne wadda ya kara mana karfin gwiwar cewar shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu mutum ne wadda yake tafiya da matasa, kuma daman ana faɗa masa cewar kowa ya sani shi ba shi da wani buri a rayuwarsa da ya wuce gina mutane, ya ɗaga mutane. So shi kuma wannan abun baya ɗaurewa har sai in ka gina matasa. Yau in ka kawo gwamnatinka aka ce duka dattawa ne, gwamnatinka tarihinka ba zai dogon zango ba. Amma idan matasa ne, wani kafa ne da gwamnatin naka zai dogon zango, domin bayan ka bar gwamnatin da shekaru da dama ma za ka ji ana cewa gwamna kaza ai wane ne ya kawo shi, gwamna kaza ma wane ne ya kawo shi, a lokacinsa shi ya bashi kaza, a lokacin shi ya bashi kaza. So duka irin wannan al'amuran yana sassarona. Idan muka kalli yanayin yadda kamar yadda ka faɗa kusan a baya-bayan nan ko kuma tun da ma aka fara mulkin demokuraɗiyya babu wata gwamnati da ke yi da matasa ta ba wa matasa dama a mukamai a matakai daban-daban wajen ganin sun bayar da gudunmawarsu kamar wannan. Ya ka kalli tasirin irin shugabancin da su irin waɗannan matasa suke bayarwa a yanzu idan aka yi la'akari da wasu kalilan da suka samu dama a baya? Wato shi advantage ɗin baiwa matashi dama shine ta ko'ina zai yi ƙoƙarin ya yi abin da zai gyara gobensa, saboda wannan goben nashi tana da matuƙar mahimmanci a gare shi. Har sai ya yi mai kyau ne zai sa goben shi ta yi kyau, in bai yi mai kyau ba goben shi ba za ta yi kyau ba. So sa'an nan kuma yana da lokaci, yana da ƙarfin tunani, yana da duk wani abu da ya kamata a ce an same shi wajen gudanar da mulki. To wannan dalilin ya saka shi matashi din idan ka ba shi dama dole kwalliya za ta biya kudin sabulu. In ka duba duk gwamnatocin da aka yi, babu gwamnatin da in ta zo ta gudanar da al'amura yake faruwa kamar wannan gwamnatin. So sirrin matasan nan ne da aka ba su dama, shi yasa duk abin da ya kawo shugaban kasa ya kawo ya ce zai yi in aka bayar a wannan matasan, so za a kalli an aiwatar da abin. Amma yawancin irin waɗanda shekaru ya ja za a kalli suna so su yi abu kaza ma fargaba, kallon cewar abin nan ya za to a kalli abin ma bai yiwu yadda ya dace ba su da lokaci, babu ƙarfi, wani ma iyakan kujeran iya wajen jinya wata 3 wata 4 ya dawo bai san abin da yake tafiya ba abin da zai tafi a ma'aikatu. Wani zai je kula da al'amuran da ya shafi yaransa ko cikin gidansa ya ɗauke masa hankali. Amma in aka ce matasa ne, so za a kalli komai a gwamnatin nan yana tafiya yadda ya kamata, ba komai ba da sirrin yadda mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da dama a matasa suka shigo cikin gwamnati. Idan zan baka misali, idan ka zo ka kamar yanzu ni hadimi ne na gwamnan jihar Yobe Honorable Mai Malabuni, in ka zo ka a matakin jiha, kasancewar yadda ya jawo matasa ya ba su dama ake damawa da matasa, za a kalli a jihohin Najeriya 36 zan da kirji babu jihar da a yanzu hakan nan take samun lambar yabo daga Majalisar Ɗinkin Duniya, Bankin Duniya, irin su manya-manyan foundation irin su Bill Gates and Melinda da su Dangote, duka abubuwan da ake ta samun lambar yabo. Ba wai sirrin abin da yake ciki din matasan nan ne da aka ba su dama, duk abin da aka ce za a yi shine sai kalle abin ya yiwu, saboda suna da lokaci, suna da karfin jiki, sa'an nan kuma suna so su gyara gobansu. Sarrona, babban kalubale da ake ganin matasa da shi a baya shine ganin cewa kowa yana so ya fantama, babu haƙuri, babu wannan ƙoƙarin juriyar na lokaci ya bada wannan damar. Kowa da zarar ya samu yana so ya wawuri abin da
zai samu ya tsira da shi ya ga shi ma zan babban mutum ya gina babban gida yana hawa babban mota. A yanzu a wannan mataki irin damar da kuka samu wani kokari kuke yi wajen ganin kun kiyaye irin wannan abubuwan kun bi rayuwar a hankali ta yadda za ku kafa tarihi mai kyau don ganin an ci gaba ana yi tare da ku? Tabbas ba za mu ce ba a taru an zama ɗaya ba. Akwai matasan da suke jajirtattu waɗanda sun samu dama a wannan gwamnati da kuma gwamnatin da ta shuɗe, amma suna yin iyaka bakin ƙoƙarinsu wajen kallon cewar ba su yi wani almundahana da zai kasance sun saci kuɗin gwamnati ko kuma sun yi wani facaka da kuɗin gwamnati ba. Akwai kuma ɗaiɗaiku waɗanda aka samu, so kasancewar waɗannan na kirki na ƙwarai sun yi rinjaye ko a cikin dattawa ma akwai wanda za ka zo kalli yanzu, kamar in ka kawo misali irin tuhuman da ake wa shugaban babban bankin ƙasa wadda yake tafiya kusan gida 100 nawa aka shekarunsa nawa ne, shekara akalla ana tunanin ya kai shekara 70 ko fiye da haka, amma kuma kaga wannan shekarun nashi bai hana shi yin wannan almundahanan ba. A yanzu haka na ana kan tuhume-tuhume gidaje kusan 100 nawa aka karba a halinsa, kai kaɗai me za ka yi da irin waɗannan dukiya? So abun ba wai ga shekaru ko kuma ga abun nan yake ba, kowane irin cikin fanni na al'umma ana samun ɓata gari kuma ana samun na kwarai. So gaskiya a cikin matasan na kwarai din sun yi rinjaye saboda tunanin yadda za a gyara gobe. Wai aka ce tun yau ake gyara gobe, so dole in ka samu wannan daman ka yi ta kokarin. Kamar yanzu ni na fara shiga cikin al'amuran mulki tun ina karami. Yanzu hakan nan in ka duba dai ban kai shekara 40 ba, ban kai shekara 30 da yanzu haka nan ina shekara 36 ne zuwa da 5, amma kuma idan ka ɗauko tarihin lokacin da na fara gwagwarmaya na shiga abin nan akalla za ka kalli shekara kusan 18 ko 19. So mun shiga tun muna da ƙananan shekaru. Wannan abubuwan da muka yi muna ƙanana shine ya kawo mu wannan matakin. To irin wannan tunanin a yanzu hakan nan ma idan muka sami irin waɗannan daman kuma shi za mu sake hangen miye za mu yi domin gyara wannan guban nan. So wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da yake hana mutum ya yi wani abin da zai shafi kamar almundahana ko kuma almabazaranci da dukiyan al'umma wanda zai iya lalata tarihin rayuwarsa. So wannan yana ɗaya daga cikin gaskiya abin da kuma ita siyasa tana da wani abu guda ɗaya. Tabbas kuɗi yana taka rawar gani wajen kallon cewar mutum ya taka wani mataki. Amma kyakkyawan tarihi yana ɗaya daga cikin abin da yake taimakawa wajen a kalli cewar wani in ya samu dama kaza zai yi kaza, wadda ni ina daga cikin beneficiarin irin haka, ina daga cikin wanda suka amfana da irin tunanin irin abubuwan da muka yi a gaba wanda yanzu shi muke enjoying kuma muke grooming din matasan da su ma suke tasowa a bayanmu. So kaga ba abin da za mu ce sai dai godiya. Sarda don su daga cikin waɗannan abubuwan da ka fara fitowa da su babu shakka kusan kamar ƙalubale ne da za mu iya cewa matasa a ɓangaren harkokin shugabanci ko siyasa na fuskanta. Banda su ko su ƙalubale ne da kuke fuskanta wajen gudanar da bayar da irin taku gudunmuwar a matakai na shugabanci na ƙasa? A siyasance matasa sun fuskanci babban ƙalubale. In ka duba tarihin shigowar siyasar ƙasar nan tun a shekara 1990 da aka shigo demokuraɗiyya an yi rashin nasara guda ɗaya. Jam'iyyar da ta shigo mulki ita ce jam'iyyar PDP. So kalubalen da aka fuskanta ba ta duba tarihin yadda kasar yake ba. Mu a kasar nan ko a mulkin soja in ka duba waɗanda suka yi gwagwarmayan kafa wannan kasar sun yi ta ne a shekarun samarta. Waɗanda suka yi gwagwarmayan samar da yancin kasar irin su irin su Tafawa Balewa da su Sardauna da su Kashim Ibrahim duk sun yi gwagwarmaya ne a matakin shekaru na samartaka. Har aka zo mulkin soja irin su tsohon shugaban kasa Gawan, irin su Muhammadu Buhari, irin su Babangida, dukkansu sun yi shugabanci ne ba wai suna matakin sun girma ba. Mafi yawan su kasa da 40. To ba a duba wannan tarihin ba. Gwagwarmayar da aka yi a kasar ta kafudin matasa ne suka yi, da aka zo sai gaba daya manya suka yi dominating din political arena gaba daya a demokradiyya. Aka shafa tarihin matashi gaba daya
daga 99 zuwa 2015 aikin da muka sani na matasi shine manna fosta, barandan siyasa, sara suka, ihu, bangar siyasa. Wannan amfani shine abin da hanyoyin da bai dace ba ta nan aka yi amfani da matasa, wadda a lokacin da jam'iyyar apc ta karbi mulki ta waiwaya ta kalli tarihin ya aka yi aka gina wannan kasan, musamman shi shugaban kasa muhammadu buhari ya fara zama shugaban mulkin soja ne bai ma kai shekara 30 ba lokacin da ya zama gwamna, ya yi goc ya zo ya taka wasu mataki a shugaban kasan ma bai kai shekara duka bai wuce 40 ba. So sai aka waiwaya wannan tarihin, sai aka gane cewar waɗannan matasan da suke ɗan baranda suka zama 'yan sara suka, suka zama 'yan wiwi a ɗauki shaye-shaye a basu su je suna cin mutuncin mutane fa za a iya reviving ɗinsu a dawo da su cikin gwamnati, wadda a lokacin akwai tsari da aka kawo not too young to rule, wadda wani mataki ne na rage shekaru wadda zai ba da kofa a matasa su shigo cikin dama al'amuran da ya shafi siyasa, wadda da ba za ka yi sanata ba ka kai shekara kaza, aka zabtare shekaru 10, aka zabtare shekaru 10 na reps, aka zar shekaru 10 na gwamna, aka zabge shekaru ba don komai ba domin a ba da dama a matasa su shigo, wadda wannan tsarin kuma ya yi matukar tasiri, wadda a lokacin da muka zo da ke mulkinmu na farko ne wadda muka yi daga shekara ta 2015 zuwa 2019, to sai muka gane cewar akwai abin da ya kasance wanda shine tsani wadda zai baka damar ma ba za ka yi mulki ba a Najeriya a doka na constitution sai ka biyo ta political party, wanda political party nan shine zai zama tsani. To sai muka duba cewar matasan da akwai matasa da yawa a cikin wannan shugabanci na jam'iyya, tunda dai idan an zo yin abubuwa ba za a ba wa matasa dole sai ta wannan jam'iyyar, sai ka yi primary election, sai ka biyo political process nan dole ka biyo ta jam'iyya. So a wannan lokacin mun kira taro na ƙasa gaba ɗaya na matasa wanda aka yi a nan International Conference Center, wadda wannan kiran da muka yi mun gayyaci dukkanin shugabanni masu ruwa da tsaki daga kan shugaban ƙasa, gwamnoni, 'yan majalisu duka da kuma dukkan masu ruwa da tsaki na matasa, wadda mu ne a lokacin muka yi coordinating din na jihar Yobe, ina ɗaya daga cikin kwamitin. Mun zauna mun nazarci cewar ya kamata a bamu wannan daman, bayan wannan zaman muka kafa kwamiti na tuntuɓa a waɗannan shugabanni muna bin su domin a bada dama, kuma wannan abin ya taka rawar gani kwarai da gaske, wadda yau in ka je ka cikin majalisa za a kalli cewar da yawa daga cikin waɗanda suke wakilci za a kalli matasa ne, board daga senate zuwa reps za a kalli duka an samu dama, matasa sun samu shiga saboda wannan tsari da muka biyo na a baiwa matasa shugabancin jam'iyya a cikin jam'iyya, domin wannan ne zai zama tsanin su kai ga matakin an zo primary election matasa za zaɓi yan uwansu matasa. So sai kuma abu na biyu in ka duba bangaren gwamnoni ma waɗanda suke mulki, kalli wasu gwamnonin duka akwai wanda har yanzu ba su kai shekara 50 wanda da ba za ka kawo matakin da za ka zama gwamna ba sai ka kai shekara 70-60 ya yi sama da sauransu. Wannan ɗin ba ƙaramin nasara ba dai, wadda alhamdulillahi wannan jam'iyya tamu daga shekara ta 2015 zuwa yanzu matasa an nuna musu cewar fa su ba 'yan baranda ba ne, ba 'yan sara suka ba ne, ba 'yan cin mutane ba ne, za su iya yin mulki, za su iya yin komai, ana damawa da su. Yanzu haka nan muna da matasa ministoci, gwamnoni, 'yan majalisu, duk inda ake dama al'amuran mulki ko na fadar shugaban kasa ne muna da kaso mai yawa. Sarrana, a baya-bayan nan an gudanar da babban taro na jam'iyyar apc da aka gudanar a jihar Gombe, kuma babu shakka na san musamman kana ɗaya daga cikin waɗanda suka fito daga wannan shiya, kuma kana ɗaya daga cikin waɗanda za mu cewa shugabannin ƙungiyoyin matasa da aka gudanar da waɗannan taruka na jam'iyyar apc na wannan yanki. Sai dai wai an bar baya da kura, musamman idan aka yi la'akari da irin abubuwan da suka biyo baya yayin wannan taro. Wani ƙarin haske za ka masu kallo da sauraro dangane da wannan al'amari da ya faru? To da farko dai ƙarin hasken da zan yi,
kowa ya sani mu ne matasa masu ruwa da tsaki na jam'iyyar apc na shiyar arewa maso gabashin najeriya, kuma ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi coordinating wannan taro, kasancewar gwamna na wadda yake gwamnan jihar yobe honorable mai malabu ne shine coordinating chairman na wannan taro da aka yi na tuntuɓan juna da kuma neman mafita kan yadda za a samu nasarar kwace kujerunmu guda uku na gwamnoni daga hannun jihohi guda uku jam'iyyar apc, uku jam'iyyar pdp ne a arewa maso gabashin najeriya, da kuma yadda za a samar da kuri'u mafi tsoka a shugaban kasa bola ahmed tinubu a zaɓe ta shekara ta 2027 mai zuwa. To wannan zama da aka zauna an ɗan samu saɓani ba don komai ba saboda yawan yadda taron aka amsa taron. Al'ummar yankinmu da kasancewar taro ne wanda ya shafi jam'iyyar apc, mu kuma al'ummar yankin arewa maso gabashin najeriya suna son jam'iyyar apc. To sai ya kasance an samu taron yawan jama'an ya zarce hankali, sai da garin gombe ya zama kamar babu masaka tsinke saboda yanayin yadda aka yi tururuwa daga jihar borno, jihar adamawa, jihar bauchi, jihar yobe, jihar taraba, aka cika cikin garin gombe babu masaka tsinke. To duk inda ka tara irin waɗannan mutane ɗin dole za ka samu mabambanta ra'ayi, domin ita kamar kasuwar baje koli ne irin wannan taron. Kasuwa ne na baje koli, dole za a samu mabambanta ra'ayi, kowa ya zo kuma in ka kalle shi a kasuwa ya zo kasa hajarsa ne. To idan kai ka kawo hajarka, ni ma na kawo hajata, to dole za a samu clash of interest. So za a yi wasu sun maida cewar hakan ma wani kalubale ne. Mu a matsayinmu na matasa masu ruwa da tsaki, wannan ɗin wani abu ne wadda yake na nasara a wajenmu, wadda duk abin da ya faru ɗin abu ne wadda a siyasa normal ne. Dole a siyasa in dai har siyasa ta kai siyasa, abu ne na al'umma, dole za a samu mabambanta ra'ayi. Saboda haka waɗanda suke tunanin cewar hakan wani kalubale ne ko wani cikas ne a jam'iyyarmu, mu ba wani matsala ba ne. Wannan ɗin ya nuna mana cewar al'umma suna tare da mu ne, har za mu kira a amsa haka. Gari ya zamanto a ce garin gombe ko ina an ka je ka inda za ka wuce babu hanya, saboda ta ko ina mutane an yi kira an amsa. Wannan ba karamin nasara ba ne, wannan ba karamin abu nan ba ne. Shi yasa ko a ganawar mu kwana biyun nan na gana da ɗaya daga cikin shugabanninmu na jam'iyyar apc, muke hira da shi kamar bai fahimce na yin abun bai, yana kallon tashin hankali. Na ce wannan ai ba karamin nasara ba ne. Idan har za ka kira a zo, dole za a samu mabambanta ra'ayi. So alama ne na an aika sako cewar yankin arewa maso gabashin najeriya muna tare da jam'iyyar apc, muna tare da shugaban kasa bola ahmed tinubu da kuma mataimakinsa kashim shettima. Sarrara me wannan yake nufi ga zaben da muke fuskanta na 2027? Abin da yake nufi shine mun tunkari nasara mu a jam'iyyance. Dalili kuwa shine al'umma suna son jam'iyyar mu. Wai aka ce larabar da juma'a da za ta yi kyau daga laraba ake gane ta. So mu fa laraban mu ta yi kyau, saboda haka juma'ar mu za ta yi kyau. Ina mai tabbatar maka shekara ta 2027 jam'iyyar apc za ta yi gagarumin nasarar da a tarihi ba a taɓa yi ba. Ina da ƙwarin gwiwan haka, kasancewar in ka duba yanayin yadda al'umma suke siyanmu, suke amsa kira. Yau ka duba yadda shugaban ƙasa ya je shi jihar kaduna, ka duba yadda mutane suka fito aka zo aka karbe shi da murna da farin ciki. Ka duba duk 'yan siyasar jihar suna ta dawowa jam'iyyar apc mai mulki. In ka duba gwamnoni masu mulki ma na jam'iyyar adawa, saboda kallon yanayin tsarin da aka ɗauko na inganta rayuwar al'umma, suna ta tururuwan dawowa jam'iyyar apc din. To wannan ya nuna mana cewar larabar mu ta nuna mana cewar juma'ar mu za ta yi kyau. Wannan shine. Sarona, saboda lokaci, wani kira za ka yi ko jan hankali ko gargaɗi ga matasan najeriya da waɗanda suka samu dama ake damawa da su irin ku, da kuma waɗanda ke ƙoƙarin ganin sun samu irin wannan dama, da ma waɗanda za su iya ba da gudunmawa hanyoyi daban-daban wajen ganin an samu cikakken haɗin kai, zaman lafiya, fahimtar juna, tare da samar da shugabanci na gari da ma ƙasa nagartacciya a najeriya? To babban kiran da zan yi a matasan najeriya a matsayina na
shugaban matasa masu ruwa da tsaki na jam'iyyar apc a shiyar arewa maso gabashin najeriya kuma ambasadan mai girma shugaban kasa na tsare-tsarensa wato na karkashin renewed hope. Kiran da zan yi wa matasa shine su tashi su farka, su gane cewar yanzu fa lokaci ya zo da aka bai wa matasa dama na su shigo a dama da su a gwamnatance, a siyasance, a al'umance, su ba da tasu gudumawar wajen gina goben wannan ƙasa. Wannan dalilin ne sa zan yi musu kira na musamman da a tashi a buɗe ido a gane cewar yanzu fa ba lokacin siyasar mutanen da suka mai da mu 'yan banga, 'yan sara suka, 'yan shaye-shaye da kuma manna fosta da bangar siyasa da sauran munanan ɗabi'un da ba za su irgu ba. Yanzu lokaci ne da aka zo na matashi ya tashi ya tsaya da shi za a dama a harkar mulki, siyasa da kuma dukkan al'amuran da ya shafi gina rayuwar al'ummar wannan ƙasa. Saboda haka duk wani matakai da ya kamata a ɗauka, jam'iyyar apc ta ɗauka na an buɗe kafa da matasa za su samu shigowa zuwa tsanin da za su samu shugabanci a dama da su. Yau in ka duba, in zan baka misali, gwamnoni da ministoci da 'yan majalisun jiha da na tarayya da kuma sanatocinmu duka in ka duba za ka kalli matasa suna ƙoƙarin rinjayen sauran ɓangare al'umma kamar da dattawa da mata da kuma masu bukata na musamman, wanda shine tsari a jam'iyyance. Yanzu ɓangaren matasa yana ƙoƙarin rinjayen duka waɗannan fanni. So saboda haka a tashi a buɗe ido, a zo a bi duk hanyar da ya kamata, sa'annan kuma a yi karatu, a yi nemi ilimi, saboda ilimi yana ɗaya daga cikin abin da zai buɗe idon mutum. Kasancewar rashin ilimi yana ɗaya daga cikin abin da yake gurgunta ƙasar nan. Shi ya sa ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kawo tsari na musamman wanda za a ba da rance. In ma kukanka akan rashin kuɗi ne, gwamnatin Najeriya za ta iya baka rance har zuwa lokacin da za ka gama karatunka gaba ɗaya ba tare da rashin kuɗi ya baka matsala ba. An buɗe hanyoyi da dama wadda ko a wannan shekaran sama da mutum 100,000 da wani abu ne wanda suka amfana da wannan tsari na ba da rancen kuɗi a wanda za su nemi ilimi. So saboda haka matashi ba shi da wani uzuri akan neman ilimi, dole a tashi ya tsaya. Sannan kuma kar a rena sana'a, a tashi a farka, saboda rena sana'a yana ɗaya daga cikin abin da ya lalata al'ummar ƙasar nan, ya kashe zukatan mutane, musamman a gwamnatin baya. Za ku kalli an zo ana baku kuɗi a banza, a zo ana baka kuɗi ka je ka sha wiwi, ka zo ka yi ihu, ka zo ka yi kaza. To yanzu an kawo tsare-tsare da dama na yadda za a yi training ɗin mutane, a koya musu yadda ake sana'a, a ba su kayan aikin sana'a. Ko a matakin jiha mu akwai matakin da muka ɗauka na yin taimakawa matasanmu da ba su horo da kuma ba su kayan aiki kyauta domin su samu masana'anta. So wannan tsari ne mai matukar mahimmanci, saboda haka matasa su tashi su farka. Ambassador Haruna Sardauna, muna matukar godiya da ka samu dama ka halarci shirin namu na Najeriya a yau na wannan mako. Da fata dukkan lokacin da dama ta samu muka kira ka za ka zo don yi wa Najeriya karin haske dangane da wasu al'amura da suka shafi harkokin ci gaban kasa. Muna matukar godiya. Jama'a masu kallo da sauraron gidan talabijin na NTA Hausa, cikin shirin na namu na Najeriya ma yau, iyakar abin da mai duka ya ba mu damar tattaunawa kenan a cikin shirin namu na wannan mako. Don haka a madadin shi babban bakon namu ambassador Haruna Sardauna da dukkanin abokanan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, da ni Yusuf Umar da na jagoranci kawo muku shirin, nake cewa mu tara a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.